cikin ɗakin haihuwan da su inna Azumi suka shiga, suna iya jiyo ihun masu haihuwar da ke naƙuda saboda kusa ne, ƙofa ce kawai ta raba. Ke rufe wa mutane baki, lokacin da kika je kika karɓo cikin wayar kaki wajen miji, to yanzu haka za ki sha wahalar ki ke kaɗai. Cewar inna Azumi cikin ɗaga murya, jin wata mai naƙuda ta daddage tana ta ihu tana cewa a kawo mata agaji. Kowa bin inna yake da kallo kawai, wasu na dariya. Inna Azumi ta kalle su ta ce sannunku ko, sannunku da ƙoƙari. Yau kowa ta san yadda aka yi ta zo duniya, da irin rigijin gabjin da uwarta ta yi lokacin haihuwarta, da waɗanda yau ne suka fara yi, da kuma waɗanda sakewa suke yi. Hajiya kuwa gadon Sadiya ta wuce ta bar inna tana ta faman zuba surutu. Inna kallon nas ɗin ta yi na ɗazu ganin tana ta darawa kan maganar da ta yi. Ta mayar baki ta ce to fa har da suka za a cin danko. Bata jira cewar nas ɗin ba ta wuce gadon Sadiya da take kwance. Tun kafin ta ƙarasa take rabka uban salati tana cewa wayyo Allah, sannu Halimatu Sadiya, sannu kin ji. Wani uban bugawa ƙirjin Sadiya ya yi da ta ga inna. Na shige su, inna ta zo, me ta zo yi kuma daga haihuwar da ko suna ba a yi ba. Idan ko zaman wanka ta zo yi to ta san tabbas akwai matsala, don ta san sai kafin ranar sunan sai ta ginshi kowa ta faɗa a zuciyarta, a fili kuma sai ta ce yawwa inna, ta faɗa a hankali kamar ba ta so. Inna kuwa cewa ta yi ikon Allah ya wuce mamaki, sai kallo. Yanzu Halima ke ma halin mijin naki kika koya, maganar ma mutum baya so ni mutum ya kasa ganewa. Rashin mutunci ne ko kuma rainin hankali ne? A ce Allah ya tsaga maka baki don kake magana amma kake tauye wa baki haƙƙinsa. Cewar inna lokacin ta ƙaraso gefen gadon Halima. Shiru Sadiya ta yi bata ce ma inna komai ba. Inna ta ce to ni in baki so zuwa na ba in tashi in baki alaikum in koma inda na fito. Dama dan ke zan yi, dan ɗana kuma marigayi. Ai da yau kin ɗanɗana haihuwar kin ji bambanci tsakanin aya da tsakuwa, kin kuma ƙara sanin muhimmanci na a wajenki. Sadiya ta ce ni ban ce ba inna, ban ce ki tafi ba. Inna ta ce a'a in ma ba kya so ai ba faɗa zaki yi ba, dama abu ɗaya ya kawo ni amma kuma yanzu ya zama biyu. Zuwa nan in miki barka in kuma yi miki jaje duk a tare. Sadiya ta ce inna jaje kuma? Inna ta ce yau jaje mana, barkar Usaini zan miki sannan kuma sai in miki jajen Hassan. Ai inna bata ƙarasa maganan ba, Sadiya ta fashe da wani kuka mai cin rai, don ita a zatonta Hassan ɗin mutuwa ya yi. Haba inna, ya zaki sa ta kuka? Hajiya Amina ta faɗa da take haɗa ma Sadiya shayi don ta sha ta ji ƙarfin jikinta. Ta faɗa a fusace don abin na inna ya fara wuce gona da iri. Inna kuwa ta ce yo ba dole in mata jaje ba, wannan yaro da fatar bayansa take kama da fatar maciji, ai abin ai mata jaje ne. Ko ba haka ba bayan Allah, ta faɗa tana kallon sauran mutanen da ke ɗakin, wasu kuma hankalinsu ne baya ma kanta. Dafe kai Sadiya ta yi tare da sauke wani sassanyar ajiyar zuciya, jin cewa ba mutuwa ya yi ba. Don ita sosai take jin son Hassan ɗin har ya fi na Husaini, saboda baiwar da yake tare da shi. Shi yasa aka hana ki shigowa amma kika shigo. Dama na san in banda surutu babu abin da za ki zo ki yi. Cewar nurse ɗin nan da ta taso a kan kujerarta ta zauna. Domin su fa lokacin suka ƙaraso wajen gadon domin yi wa Sadiya allura. Hajiya kuwa jin abin da inna ta ce kawai sai dai ta ce Allah ya kyauta. Tana gama shan shayin aka yi mata allura. Inna dai bata ƙara yin magana ba har Sadiya ta tashi suka je wurin nurse ɗin. Ta rubuta musu magungunan da za a siya tare kuma da sallama. Da yake ba su da kaya a ɗakin, kawai kayan shayin da Hajiya ta ɗauko suka taho. Inna na yi wa 'yan ɗakin sallama tana ɗaɗɗaga musu hannu suna dariya. Tafiyar da Sadiya ke yi ne inna ta ce Halima, wannan wani irin tafiya kike yi? Tatata kike yi fa, sai ka ce wata wacce aka yi wa shayi? Haba inna, yo wanda ya haihu har a haɗa shi da ɗan shaye? Ai haihuwa ta fi gaban wasa, bari ita ta haifi tagwaye kuma ɗinki 3 aka. Bayan an yi mata ɗinkin ya warware aka sake yi mata wani ɗinkin. Halima, ɗinki 7 kenan aka miki sai ka ce wata ƙwarya? Yau ki ce min Sadiya babu bayani yanzu Imrana zai daina wannan rawan kan da rawar ƙafan tunda an miki ɗinki.
an miki faci. Faci fa inna, sai ka ce wata tayar keke, Hajiya Amina ta faɗa tare da dakata tafiyar da take tana kallon inna. Inna ta ce yo miye marban dambe da faɗa Amina, da bakin ki kika ce an ɗinke ta har 7. To ai gobe ga ruwa ma ba ta yi wannan aikin ba. Kunya ce da haushi duk suka kama Sadiya abinda inna ke mata a gaban sirkarta, a gaban idanunta har ƙwalla suka kawo. Har suka fito babu wanda ya ƙara yi ma wani magana, inna ko sai taɓa baki take yi abinta. Suna fitowa suka samu an sanya komai a motar abokin Imran, don Imran ɗin ya kira su domin ya maida su gida. Inna tana hanko Imran a zuciyarta ta ce, wannan ai shine sauna kira mana shashasha in ka ga sakare ku taho taro. Wato dai har yanzu wannan bai tafi neman sadakin gado ba, wato ragunan suna, kar dai a ce ba zai yi wa yaran nan yanka ba. Amma kuwa in haka ne da Imrana ya cuce ni, ya yi jawo min abin faɗa a ƙauyenmu. Yau me zan ce, zan zama zaman wanka ne in koma ƙauye babu naman suna, son a yi da yin cewar jikata ba a yi mata yanka ba. Mama riƙe da Husaini a baya, Sadiya sai Hajiya ta riƙe Hassan wanda ta karɓa yanzu. A hannun Ashraf suka shiga gaba ita da Ashraf ɗin. Imran kuwa dama a mashin ɗin shi zai tafi. Inna can za ki shiga fa, faɗan Hajiya ganin Inna tana kalle-kalle. Inna a harzuƙe ta ce haba Amina, ai ban ce miki ban sani ba, ko kina nufin a ɗan sahu zan koma. Ai wallahi ko babu wuri sai dai ɗaya daga cikinku ta sauka, ta haƙura ni in shiga. Ta faɗa tana shiga bayan Imran ya rufa musu ƙofa yana jin haushin Inna. Abid kuwa abokin Imran sai dariya yake abinsa don sosai yadda Inna ke magana yana bashi dariya. Ya daɗe yana jin labarin ta wajen Imran. Idan ta zo gidansa wai baya son matar, tana takura masa. Sai kuma ɗazu da yake bashi labarin zuwanta a waya, sai yau da Allah ya sa idonsa zai ganta. Tunda suka hau titi babu wanda ya ce ma wani komai, kalle-kalle take abinta babu wanda ya ce uffam. Zuwa can ta ce, ka ji yaro ya sunanka? Ta tambaya tana ɗaga murya yadda zai ji ta. Abid ya faɗa yana ƙunshi dariyarsa. Yana kuma jiran mai zai biyo baya don ya tabbata sai ta masa kwaskwarima a sunar kamar yadda ta yi ma Imrana jagwalgwalo ta maida masa Imrana. Ikon Allah wai na kwance ya faɗi. Abid kuma ka dai ce kawai Abid, wato sunan mata ma kai aka saka maka. Sosai abin ya ba Abid dariya, sai dariya yake yi. Inna ta ce ka yi dariya ɗan nan, a rasa sunan da za a saka maka sai sunan mata. Har lokacin Abid dariya yake yi, haka har suka gangara hanyar gidan su Sadiya. A nan suka tsaya gidan da Imran ya tsaya ɗazu da abokinsa ya shiga wajen abokinsa. Aiko idanun Inna suka sauka akan abokin Imran da ke tsaye yana latsawa lokacin sanye yake da riga da wando na yadi. Inna ta ce Abida ka ga wancan yaron wanda ya ɗago maka hannu? Ya ce mata na gan shi Inna, kin san shi ne? Yau ina na san shi, ɗazu ne dai abokinka kurma Imrana ya shiga gidan domin karɓar zaitun. To ni kuma duk a tunanina na ɗauka asibitin ne. Ka san shi ba bayani zai yi wa mutane ba, aiko na bi bayansa na shiga ɗakin. Ka ga wannan kana ganinsa dai yanzu cikin shigar kamala ko? To wallahi in ka gan shi a cikin gida, wasarere yake zama jikinsa babu kintsi. Abid ya ce ma Inna, ƙazami ne kenan Inna. Inna ta ce asha wani irin ƙazanta haka dai yake zama jiki babu kintsi. Ni na san abin da na gani ɗazu, ta faɗa hakan tana mai jan bakinta ta yi shiru ganin bai harbo jirginta ba. A daidai ƙofar gidan ya tsayar da mota, kowa ya fito. Ashraf da Imran ya baiwa makullin gida ta buɗe suka fara fito da kayan da ita da Abid suka kwasa. Ya ɗauki wasu kowa ya fara shiga gidan. Mamaki kowa ya ganin ƙatuwar bako da ke ƙofar gida a shaƙe da kaya. Sai suka fara tunanin ko Imran ne ya siyo kayan jarirai, amma banda Sadiya ta san cewa sun sayi komai na haihuwa don dama tun lokacin da aka mata scanning aka sanar cewa 'yan biyu ne suka yi siyayya. Inna ce ta ƙaraso ta ce Allah sarki jakata ki yafe mini, wallahi abubuwa sun sha min kaina. Na bar ki duk kin sha sanyi a wofi kuma ba dai laifin wannan ja'irin yaron Imran, yana jin sanda na janyo ki amma don mugun hali ya rufe ƙofar ɗakin. Ban samu na shiga da ke ba. Inna ta faɗa tana mai kama hannun jakarta. Abid kuwa me zai yi in ba dariya ba, wai jaka ce ake ce ma wa ta sha sanyi. Ashraf ta ce wai Inna kina nufin jakarki ce wannan? Ashraf ta jefa wa Inna wannan tambayar da mamaki.
Sadiya kuwa tuni ta bude ɗakin ta karɓi makulli ta shigewanta. Mama da Hajiya ma baya suka mara musu. Inna ta ce ta uwa ki ce ba tawa ba ce, wato kun raina mutanen ƙauye, gani kuke mu ba za mu iya siyan wannan jakar ba, to tawa ce na je na siya tun lokacin da jaka take 600 ba yanzu da farashin ta ya faɗi ba. Ni fa ina nufin kayan da kika kwaso a cikinta ba wai tsadar jakar nake nufi ba. Mai zaki da kaya har jikin jakar nan. Tunanin Ashraf kar dai Inna ta ce za ta musu sati har zuwa suna, don kuwa da sun bani. Inna ta ce ikon Allah, haka fa malami ta tsitsiye ni da kaya da tambayan wai ina za ni da wannan jakan kamar wadda za ta yi ƙaura. Yo Allah na tuba, kwana 40 nan ne, ga lokacin sanyi na hatta bargona sai na ɗauko saboda Imranan mugun hali ne shi ba bani zai yi ba. Ashraf ta ce wai Inna kwana 40 ɗin me zaki da kaya niki-niki har da su bargo. Ciwon Ashraf tana kallon Inna. Abid kuwa har rike ciki yake don tuni ya harbo jirgin Inna. Lallai akwai drama a gidan nan, ya faɗa a ransa yana ƙara darawa. Ashraf kuwa baki ta sake tana kallon Inna don ita ta riga ta gane manufarta. So take kawai dai Innan ta amsa mata da bakinta. Inna ta ce ka ji min yarinya da tambayar kwakwa. Ta ce zaman wanka na zo yi ma jikata. Inna ta faɗa hankalinta kwance. Hakan ya yi daidai da shigowar Imrana ya ji maganar Inna tamkar saukar arado a kunnuwarsa. Har wani amsa kuwa maganar ta masa a kunne. Sakin ledan hannunsa ya faɗi ƙasa. Wanda ledan magunguna yadda ya biya kemis ya siyo masadiya. Zaman wanka? Imran ya tambaya a fusace. Zaman wanka mana. Ko kanka zan zauna da kai wani hayayyaɓa min kamar wani ubana. Wadai dukana za ka yi ne Imrana. Haba Inna, wai me yasa kike haka ne? Ya Imrana fa kamar sirki yake a wajen ke, cewar Ashraf da ta saki kuka ganin abin da Inna take shirin yi wa Imrana din a gaban abokinsa. Gashi mahaifiyarsa na gidan, amma Inna duk bata gansu ba. Inna ta ce Ashraf kin ji na kira ki sau 3 ko, to wallahi ki fita daga sabkata. Ko ke ce uwata mai daddawa da zaki takura min, ko uwa ki rakiya ta yi kaɗan ta sa ni in yi abin da ban yi niyya ba. Wani irin takaici ne ya sanya Ashraf juyawa da sauri ta shige ɗaki. Imran kuwa juyawa ya fice daga gidan. Abi ya juya ya mara masa baya yana kunshe dariyansa. Inna ta ce kai ya kaɗan nan, yau kai sunan naka ne mai wahalar faɗa gare shi Abida. To koma dai menene, zo ka ɗaukar min jakan nan ka shigar min da ita ɗaki, don babu dalilin da zai sa jakana ta ƙara kwana a waje. Sanyin duniya ya ƙare a kanta. Ta faɗa tana ƙara naɗa mayafinta da abin sallarta ta rataye a kafaɗa. To Inna, Abid da ba shi da zaɓi sai bin umarninta, don haka ya ɗauki jakar ya shiga da shi ɗakin baƙi. Ɗauke da sallama, Hajiya ta amsa masa, shi ma gani duk sun yi jigum-jigum sai bai ce komai ba, ya aje jakan ya fice abinsa. Dukkansu suka bi jakar da kallo suna jinjina ƙoƙari irin na Inna, don ba sa ce wauta ba a shiga uku. Banɗaki Inna ta wuce, ta ɗauro alwala, ta shimfiɗa sallayarta a tsakar gida, ta gabatar da duk wani sallah da ake binta. Tana sallar amma kunnuwanta suna cikin ɗaki. A can cikin ɗaki kuwa Hajiya ta katse musu shirin da cewa an kawo tukunyar dafa ruwan wanka babba irin wacce ake dafa abincin gidan suna. Ga ta can a waje da kuma itace duk suna nan. Dama yadda muka tsara da Imran cewa tunda a gidana babu nisa, da sassafe zan rinka zuwa ina ma yara wanka, ina mata wanka ita ma. Ashrafa kuma ta dinga zuwa tana wuni, shi kuma zai dinga kwana da su. Amma yanzu tunda Inna ta zo zaman wanka, sai a ruguje wannan tsarin, ta faɗa tana kallon mama da gaba ɗaya damuwarta ya bayyana a fili ƙarara. Haba Hajiya, ya zaki ce haka bayan ga tsarin da aka yi, kin san dai gidan nan ciki da falo ne kawai. To shin a ina Inna za ta zauna? Cewar Ashraf cikin sanyin murya. Daga can waje kuwa Inna ta ce gidan uwaki zan kwana. Na ce cinyar uwaki zan kwana. Ashraf, wato ma saboda rashin ta ido har zama kuke yi kuna yi da ni. Allah na tuba. Nawa ne kwana 40 ɗin? Kwanci tashi ai asarar mai rai ne. In ban da ma abunku, ai kamata yayi ai mahasin kwana 40 ɗinsa, shi ma Usaini ai mashi nashi daban. Amma shine kuka zauna kuna yi da ni. To ni nan gani nan bari farin tumfafiya ko sama da ƙasa za su haɗu.
ba zan fasa zaman wanka ba. Suka ce Allah ya baki haƙuri inna, wannan fa tsari ne da aka yi tun kafin a san da zuwanki. Aka yanke wannan maganar. Inna ta ce in ma ba a san da zuwa na ba ai yanzu an sani, kuma ita Ashraf take cewa ciki da falo ne a gidan. Menene ai mutum da har ciki biyu ne, wato ɗakuna biyu, shi Imran ya ɗauki ɗaya mu ma mu ɗauki ɗaya. Ni mai jego da jarirai ko mu koma ciki ɗaya a gidan, shi ma sai ya koma ciki ɗaya. Ehe. Sadiya kuwa jin maganganun Inna suka tuna mata da maganar Imran lokacin tana da tsohon ciki. Imran ke cewa ni fa wallahi bana son wannan al'adar da ake yi wa mace idan za ta haihu na zaman wanka. Saboda bana son abin da zai raba ni da ke koda da sauran guda ne, bare ma mu kai har wasu kwanaki 40 ban sa ki a idanuna ba. Ni zan miki komai da ya kamata a yi miki na hidimar jego, tunda kusa muke. Hajji sai ta dinga zuwa tana musu wanka, ta miki duk wani abun da ya dace. Ashraf kuma ta dinga zuwa tana yi miki girki. Halima kin ci wake da shinkafar ki? Ta katse wa Sadiya tunani tana ƙarasowa kusa da ita ta zauna. Wani irin takaici ne mamaye zuciyar Inna ganin Sadiya ta kyale ta. Inna Azumi ta ce, "O ne Azumi, na ji na gani an kashe tsohuwa da ranta. Ki ma ba kya son zaman wankan nawa ne? Lallai inda ranka ka sha kallo. Yanzu ke Halima zaman wankan ne ba kya so a miki? Saboda ke mahaukaciya ce, kin manta gaba ɗaya jikinki faci ne. Duk an riga an gama faffarka ki, an gama ɗinɗinke ki, sai ka ce wata takarda. So kike a barki da na ce so kike a barki daga ke sai wannan fitinannen yaron ya zo ya lallaɓo cikin dare ya ƙarasa ɓarka ki gaba ɗaya ki tashi aiki. Dan da ganin sa fitinanne ne, ido fici-fici, uwa na 'ya'yan China. To wallahi kika saki kika bar shi ya shiga rijiyar jikinki, ka ba shi dama, wallahi sai dai wata baki ba. Dan wallahi ko likitoci ba za su iya ɗinke ki ba, kin riga kin gama ɓarkewa." Tana cikin wannan masifa ne idonta ya hango wani leda da Imran ya shigo da shi ya ajiye na kayan fruit da ya siyo. Ai kuwa ta ɗauka ta bubbuɗe shi. Ta ma mutanen ɗakin ta yi wai su ci, suka ce ba za su ci ba, kowa ya ƙi karɓa. Ta ce kun huta wallahi, ni gaba ta kai ni gobarar titi. Tabbas idan na yi zaman wankan na koma, malam ba zai shaida ni ba, don bulbul zan yi tabɗi. Ta sallah za a yi kwanan baƙin ciki sai ya kashe ta in ta ga yadda zan koma. Inna ta ce ke ma Halima ba kya ci kenan, ai na ga alama kan baki kike irin na masu haihuwa, ba komai suke ci ba. Babu wanda ya tanka ma Inna. Can ta ce Ashraf ɗauki maltinan nan kam ki buɗe min, ke ma ki kora kaɗan. Ai wallahi kuna jin daɗin ku 'yan birni. Gaskiya na yi wauta da bayan mutuwar kakanku na yi aure a ƙauye. Ashraf ta ce Inna wannan fa kayan Sadiya ne aka siyo wa, amma kin zo kina ci. Shewar Ashraf tana hararin Inna. Inna ta ce o Allah, ke dai 'yar nan ba kya mutuwar tsakar ɗakin ki sai dai tauni. To tunda na Halima ne kuma na cinye, in ji dim. Ta faɗa tana juya wa Ashraf baya. Ashraf ta ce ni ban ce zan dake ki ba, amma ki yi abin da ya dace. Inna ta ce yo ai gwarar ki dake ni din, banda ma neman magana ina mai haihuwa, ina mai miye nata na shan kayan sanyi. Ita jikinta yake ɗanye. Ita da kayan sanyi sai gani sai hange, yanzu ruwan zafi ne kawai a gabanta, babu shan kayan sanyi, sai dai jikinta ya yi ƙwari nan da watanni masu yawa. Ki ɗauka ne ki buɗe min in sha, sanyi ya ratsa min zuciya kar ya huce. Ashraf ta ce to ta ɗauka ta buɗe mata. Inna ta ce da dai ya fi miki, ai zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Ta faɗa lokacin da take karɓan kwalbar ta kafa kai ta kwankwaɗe har da wani limshe ido. Inna ta ce o Allah mai yadda ya so, tabbas rabon kwaɗo ai baya hawa sama. An yi gaskiya in dai zan samu irin haka, to babu abin da zai hana ni in yi 43 cikakku. Kowane yaro a masa kwana murtala 3, kwana 60 kenan. Wai fa a hakan ma babu madara a cikin mu. Ashraf ki fita ki samu min ɗan tsawo. Kin ga har an fara kiran sallar magariba. Cewar Inna da ta gaji da sauraron cewar Hajiya dan ta gaji da sauraron Inna da ko gajiya bakinta baya yi da yawan magana. Amina yaushe kuka tashi daga gidan da na san ku? Cewar Inna tana kama haɓa. Ba mu tashi ba, Hajiya Amina ta ba ma Inna amsa a takaice. Wai kina nufin kuna can ɗin har yanzu kuma nan da nan ɗin sai kin hau abin hawa? Tafiyar da bata kai ta kawo ba, ina ce dai kwana 3 zaki yi, ki ganki a layin gidanki. Ta ce tabɗi jan. Inna ta ce tana jijjiga kai.
To wai ke inna meye naki a ciki? Sadiya da Ashraf suka haɗa baki wajen faɗa. Inna ta ce ikon Allah, ai kwa bari in mutu kafin ku binne ni fa wallahi na fi son tafiyar kafa saboda kallon ababen hawa da kuma gidaje masu kyau.